fassarar da ubansa yayi a sa a kaset aji fassarar da muka yi ita babansa yayi ko kuma wacce shi yake yi a yau. Anan ne za a gane waye yake kan daidai a misali na kusa-kusa ba a je nesa ba. Wannan hadisi na Ummu Haram gashi a cikin Sahih Muslim Kitabul Imara babu fadli al-ghazwi fil bahri, babin da yake bayani akan falalar yin yaki akan teku. Imam Muslim ya kawo hadisin da sanadi har zuwa Anas dan Malik. Anas yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yadkhulu ala ummi haramin. Annabi ya kasance yana zuwa wajen matar da ake kira da Ummu Haramin bintu Milhan, yar Milhan, fatut'imuhu kuma ta ba Annabi abinci ya ci. Wa kanat Ummu Haramin tata Ubada ibn Samit, kuma ita Ummu Haramin din nan matar Ubada ta dan Samitu ne. Fa dakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to iya waccan gabar ta farko ita ce inda rigimar take. To bari mu zo mu ji me malamai suka faɗa game da Ummu Haram. Cikin ƙaryar da yayi da na gani da ido na ba labari aka bani ba, sai ya ce wai ai